ni mutumin karkara ne, yanzu nan na gama hira da kai kila tudun gaya zan tafi in kwanta. Na ga abubuwa da dama kuma yankinmu yana fuskantar kalubale da dama. Sai muna da hanya da ta tashi daga Kiru ta dangana da wani gari da ake cewa tsamiyar mai baba a ƙaramar hukumar Rogo. Ko yanzu ka je ka bi wannan hanyar sai ka ji kamar ka zubarwa da mutanen wannan yankin hawaye. Saboda lalacewarta. Saboda wahalar da suke ci ta hanyar. Za mu zo duk inda ya kamata mu zo. Za mu shiga duk inda ya kamata mu shiga domin ai za mu iya shiga da. Alhamdulahi ba fariya ba, muna da gogewa, muna da ilimin da za mu shiga duk inda ake shiga da. Za mu shiga, za kuma mu yi abin da bature yake cewa lobbying. Za mu durkusa a kan gwiwawunmu, za mu roƙi taimako a taimaka mutanenmu. Ina ɗan majalisar tarayya a lokacin Bataye yana sanata, injiniya Bara yana ɗan majalisar jiha na Ƙaraye, Dr. Haruna Rogo yana ɗan majalisar jiha na Rogo, ga Comrade yana gwamna, ba sai mu je mu ga shugaban ƙasa, ga Peter Obi yana shugaban ƙasa. Assalamu alaikum masu kallo, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin na Kwankwasiya Babban Zaure. Muna tare da Profesa Salisu Muhammad Tudun Kaya, wanda ya koro bayanai kuma lokaci mana karanci, wanda na ce insha Allah sati mai zuwa za mu dora. Ranka daɗi, barkanka da sake shigowa cikin wannan shiri. Isa barka. Kamar yadda a wancan satin mun fara tattaunawa kuma lokaci ya yi mana halinsa, na ga ya dace ka sake shigowa cikin wannan shirin mu dora inda muka tsaya. Kana cikin bayani, kana comparing ayyukan da injiniya da Rabi Musa Kwankwaso ya yi daga shekara ta 2011 zuwa da 15, wanda ake daidai ana ƙoƙarin kamanta su da gwamnatin da take ci a yanzu ta injiniya Abba Kabir Yusuf. Ranka daɗe, za ka iya ci gaba. To alhamdulillah. Isa, abin da muke so mu ce, duk wanda ya zaɓi wannan gwamnatin ta yanzu ya zaɓi wa'incan ayyukan ne, su ya gani ya zaɓe ta. Wannan gwamnatin da take ciki, wannan gwamnatin nan da take ci yanzu, ba na so in ce gwamnatin wane, wannan gwamnatin da ake ciki yanzu duk wanda ya zaɓe ta wa'incan ayyukan ya zaɓa. Abinda nake nufi wa'incan ayyukan yake fata za a yi, shi yasa ya dangwala mata, saboda an san shi mai injiniya. Amma abin tambayar shine anan yanzu ana yin wa'innan ayyukan. To masu kallo wannan tambayar, masu kallo suna jin mu da Profesa ya wallo muku, ku ya kamata ku zauna ku yi nazari, ku duba akan abubuwan da ya faɗa da kuma yadda gwamnatin take ci a yanzu take, sai ku yi alƙalanci lokacin zaɓe idan ya zo kuma sai ku ga ku yi abin da ya dace. To kuma ina so in gaya al'ummar jihar Kano cewa duk wanda ya zaɓi Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo da Mustapha Rabi'u Kwankwaso to ya zaɓi mafi ƙarancin abin da ya zaɓa shine wa'innan abubuwan da na lissafo. Saboda muna kyautata zaton in al'ummar jihar Kano suka yi wannan zaɓin, to abin da za mu samu a fatan da muke yi shine ya fi wa'innan abubuwan da na lissafa. To ranka daɗe, da kai maganan nan, shi ma gwamnan da yake ci a yanzu, kamar yadda ka faɗa, an zaɓe shi ne saboda ayyukan da shi injiniya da Rabi Musa Kwankwaso ya yi a lokacin da ya mulkin jihar Kano, wanda daga bisani kuma ya sauka daga kan layi. Kana ganin su ma shi kuma da Aminu Abdulsalam da Mustapha Rabi Musa Kwankwaso idan aka ba su wannan damar ba za su iya irin abin da shi gwamna yake ce a yanzu yake kai ba? Ai ba na jin za su yi, ko da yake abu ne wanda bai faru ba, kuma a matsayinmu na 'yan adam ba mu da wani ƙarfi da za mu iya hango wannan, amma ba na jin za su yi. Ina da dalilai da yawa. Ai suna cikin wannan gwamnatin abin da ya faru, kuma ai wasu sun zauna da shi bari. To wayanda suka fito kuma me za mu masu? Sai mu kyautata masu zato. Su duka biyun suna cikin wannan, suna ganin tsarin da ake an sauka, suka aje saboda a wajensu an sauka daga layi, saboda haka muna kyautata masu zato. Wannan shine iya abin da zan gaya maka. To ranka daɗe, mu dawo kan batun takararka ta majalisar tarayya, wanda cikin ikon Allah ka samu takarar majalisar tarayya wanda zaka wakilci karamar hukumar Rogo da Ƙaraye. Ranka daɗe, akwai wasu abubuwa da ka gano ne wanda yake wakilci a yanzu ya gaza yi, wanda kake ganin kai zaka iya samar da shi? To Isa, ita gazawa ta ɗabi'a ce ta ɗan adam,
yadda duk mutum ya kai akwai inda zai gaza. Ni da ba wannan na so, amma dai a bayani na ina ga zan iya gamsar da kai in baka ansa, amma ba tare da na ce wani ya gaza ba, ko ba haka ba. Ita gazawa kamar yadda na gaya maka ɗabi'a ce ta ɗan adam. Amma dai ni abin da na fuskanta shine ni mutumin karkara ne. Yanzu nan na gama hira da kai, kila tudun gaya zan tafi in kwanta. Tudun gayan nan ƙauye ce sosai, a nan aka haife ni, a nan ne makarantar firamare, na fito duk wanda ya sani ya sani, na zo ne sakandare, na je duk ma dai inda na je a can. Kai baka yi yadda sauran al'umma suke in na yi aiki na gama tudun gaya zan koma, in na je makaranta aka yi hutu tudun gaya zan koma. Ka san wasu in suka samu dama ko suka ji sun dan samu yan canji sai su bar mahaifarsu su koma wani guri. To Allah bai sa na yi haka ba ya zuwa yanzu tukuna, ba mu san abin da Allah ya tsara a gaba ba, amma dai zuwa yanzu ban yi ba. Yanzu nan na gama fira da kai kamar yadda na gaya maka tudun gaya zan. Na ga abubuwa da dama, kuma yankinmu yana fuskantar kalubale da dama. A yanzu nan mu wannan harkar kishi ne ya shigo da mu cikinta, tun kuma muna matasa yara muke yin ta har muka zo inda muka zo, kuma da gaske muke yin ta saboda kishin yankunanmu. Alhamdulillah Allah ya kawo mu matsayin da muna da kalubale na tattalin arziki, na abubuwan jin daɗin rayuwa. Muna da kalubale sosai, muna da hanya da ta tashi daga Kiru ta dangana da wani gari da ake cewa tsamiyar mai baba a ƙaramar hukumar Rogo. Ko yanzu ka je ka bi wannan hanyar sai ka ji kamar ka zubarwa da mutanen wannan yankin hawaye, saboda lalacewarta, saboda wahalar da suke ci ta hanya. Ni na yi noma a gurin, na yi noma a wani gari da ake cewa Ba'awa, na sai mota J5, muka hau motar daga tudun gaya muka zuba kayan aiki. Wallahi zanna kafin mu je gonar mun gaji, haka muke saboda rashin kyan hanya. Har yanzu hanyar nan tana nan ba a kuma ta kai shekara nawa a yanzu haka, sai zaɓe ya shigo sannan mutanen nan suke ganin shugabanni. Ta kai shekara nawa? Wani abin takaici ne, ba zan iya iyakance maka shekarun ba tunda muka taso a haka take. Shi aiki na ɗan majalisa ba gina hanya bane ba, ko ginin makarantu, ko gina asibitoci. Aiki ne na yin doka da ake ce ma legislation, da kuma abin da ake ce ma oversight functions. Amma insha Allah akwai hikimomi. Ita siyasa da jagoranci hikima ce. Akwai sanata na yankin Kano ta Kudu, mu muna mazaɓar shi, mu muna mazaɓar Kano ta Kudu ta sanata. Akwai mazaɓar gwamnatin tarayya ta Ƙaraye da Rogo, akwai mazaɓar gwamnatin jiha a Ƙaraye, akwai mazaɓar gwamnatin jiha a Rogo. Mu fatan da muke da shi shine in Allah ya sa muka ci nasara, za mu haɗu, za mu haɗa gwiwa da wa'innan mutane, za mu zo duk inda ya kamata mu zo, za mu shiga duk inda ya kamata mu shiga, domin ai za mu iya shiga da. Alhamdulahi ba fariya ba, muna da gogewa, muna da ilimin da za mu shiga duk inda ake shiga. Za mu shiga, za kuma mu yi abin da bature yake cewa lobbying. Za mu durkusa a kan gwiwawunmu, za mu roƙi taimako a taimaka mutanenmu. Muna da hanya da ta tashi daga gurin da ake ce Kankare, wurin Biyu ke New Site, ta bi ta Kabo ta je Ƙaraye. Wannan hanyar in na bi ta yanzu, in a gyara take, daga nan gurin zuwa tudun kaya ba zan fa awa ɗaya ba. Ma yanzu in na bi hanyar da muke bi sai in awa 2 da wani abu ban je tudun kaya. Amma hanyar nan yin ta ake ta ci ba. Tana cikin kalubalen. Kaga wannan ya mata masu ciki suke in da marasa lafiya da sauransu. To duk irin matsalolin da muke fama da su kenan. Akwai dam da muka samu tun lokacin sojoji, ƙato ana ce da shi Chalawa Gorge Dam a ƙaramar kuma ƙara yake. An gina dam ɗin nan, ba na jin a Kano da dam ɗin da ya girman shi, in ma dai da wanda ya girman shi to shi zai zama na biyu kenan. Dam ɗin nan za a iya inganta shi, a kyautata shi ta yadda za a riƙa yin noman rani a gurin. Sanata Kabiru Gaya, mai girma Sanata Kabiru Gaya, an ce ya yi iya ƙoƙarin shi, shi ma sanata na yanzu an ce ya yi iya ƙoƙarin shi. To mu fatanmu mu in muka zo abin ya tabbata, kuma
zai tabbata ne da waccan hikima in Allah da na ga maka kai inda ma aikin ba na gwamnatin jiha bane in Allah da to za mu roki mai girma gwamna a lokacin Allah da Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo za mu roƙe shi mu ce da shi ya mana jagora zuwa duk wata ma'aikata da abin ya shafa kai ma fada shugaban kasa ne ai gwamna zai iya kai mu lokacin Peter Obi da Kwankwasa a to ina dan majalisar tarayya a lokacin Bataye yana sanata injiniya Bara yana dan majalisar jiha na Karaye Dr. Haruna Rogo yana dan majalisar jiha na Rogo ga Comrade yana gwamna ba sai mu je mu ga shugaban kasa ga Peter Obi yana shugaban kasa duk wa'annan kalubalen suna cikin kalubalen da muke da su so wannan abubuwan an yi su za su inganta tattalin arzikin wannan yankin namu matuƙa akwai kalubale da muke fuskanta na bangaren asibitoci kula da lafiyar al'umma akwai kalubale na samar da ingantaccen ruwan sha duk wa'annan cikin hikimomi za mu yi su a can a majalisa kuma in Allah da abin da ake yi kokari na dokoki muna da abubuwan da muke duba na yanzu ma muna ba su shawara ban sani ba fahimta ne ba sa yi ko kuma ya ne dai amma sai ka ba mutum abu sadaka sai ya kasa zuwa majalisa ya gabatar da shi amma baka ganin ko ya faɗa ne ba a karɓa ba ko kuma to ai ya faɗa ita majalisa kullum abin da ake yi ai ana nuna shi ai za mu ji za mu gani kuma shi ɗan majalisa ma in yi aiki da kanshi yake nuna mutane da kanshi yanzu zamani ne muka zo ciki a social media ma ai ba zai bari ba posting ma zai yi muna da matsaloli a bangaren ilimi ban sani ba ko ka sani in aka tattara yawan professors ɗin da muke da su a ƙaramar hukumar Rogo da wanda muke da su a ƙaramar hukumar Karaye ba na jin sun kai yawan professors ɗin da suke a cikin garin Getsa kawai gari ɗaya Getso na local government Biyu na mazaɓata ba su kai na wani gari ba misali ai ba haka muke so ba so ita harkar ilimin da kanta gaba ɗaya yanzu tun lokacin gwamnati waccan da ta gabata haka kawai aka ce muna da makaranta mai daraja makarantar mai inganci da ake ce ma Unity School ɗin na so ne magana ta dama aka je aka rufe mana ita aka zo muna da Government Science and Technical College Karaye ta mata ce aka zo ita ma aka rufe ta ba mu san dalili ba ba mu san hawa ba mu san sauka ba tsohon gwamnan Kano Umar Abdullahi Gandoje sun faɗi cewar saboda tsaro to ai mu ba mu samu matsalar tsaro ba a wannan lokacin ba mu da matsalar tsaro aka je aka rufe mana makarantu aka zo campaign aka ce za a buɗe makarantun ne har zuwa yanzu da nake maka maganan nan ba a buɗe wayannan makarantun ba makarantu ne na kwana amma an mai da su na je ka dawo a dawo mana da makarantun mu su zama na kwana a buɗe mana su da musamman Unity tana ba ai ba karɓar baki daga al'umma karamar hukumar Rogo ni ƙananan hukumomin da zan wakilta Allah da ƙananan hukumomin da suke a bakin iyaka karamar hukumar Karaye tana iyaka da jihar Katsina karamar hukumar Rogo tana iyaka da jihar Katsina da ma jihar Kaduna irin wa'annan ƙananan hukumomin ana ba su kula ta musamman saboda haka mu burinmu shine idan muka samu dama wa'annan ƙananan hukumomin dole insha Allah su samu kulawar da ya kamata samu a ilimi ne a siyasance ne a harkokin tattalin arziki ne mu fatanmu kenan kuma alhamdulillahi shi ya sa muka shiga wannan harka ina gaya maka kishi ne ya kamu cikin wannan harka in ban da kishi ni yanzu ina da sauran kimanin shekara 20 ba 'yan watanni na aiki ban sani ko ka gane abin kan yi ritaya shekara 20 ba 'yan watanni a saboda kishi kuma alhamdulillahi muka shigo wannan harka ita ma mu ga wace irin gudunmawa za mu iya ba al'umma muna da matsaloli na siyasa ban sani ba a tasowarka ko ka taba jin an ce ga dan takarar gwamna daga Karaye a wata jam'iyya mai rai ko mataimaki ko daga Rogo ka taba ji zaka iya tuna to shugaban jam'iyya ma fa ka dawo ma shugabancin jam'iyya kawai a ce shugaban jam'iyya ne mai gwamnati ko kuma a shugaban jam'iyya ce mafi girma ta adawa daga Karaye ko daga Rogo sai dai sun samu sakatare to a hankali
burinmu mu ma yankinmu sai an ji mu, kuma burinmu yankin namu shi ma sai ya ji mu. Wannan shine fatan da muke yi. To ranka ya daɗe, duba da ganin cewa ƙaramar hukumar Rogo Ƙarai sun mai da hankali musamman harkar noma, kamar yadda kai magana haddam ne da su, wanda na san shi an yi shi ne takamaimai saboda manoma. Idan Allah ya ara muku lokaci musamman kuka samu dama a majalisa, wani ƙudure-ƙudure kake ganin za ka iya fara gabatarwa domin manoma da 'yan kasuwa wanda suke siyan kayan noman shi kansa? To kamar yadda ka yi magana, duk wayannan su kansu matsalolin hanyoyin da suke damu ai suna da alaka da noma. Na gaya maka yadda na je ne noma a wani gari, kuma saboda ma an tabbatar maka da cewar wayannan abubuwan suna da mu'amala ta kai tsaye da wannan maganar da kake yi, shine da ne noman su daya ban ƙara yi ba. Ka zama discouraged saboda wahala. Ba hanya, ba, duk wayannan abubuwan suna da alaka da samar da yanayi mai kyau na yin noma, samar da taki. Duk wa'innan yanzu da aka zo ake ta abubuwan nan, shi ishu na gwamnati yawanci policy ne. Yanzu policy sai ya karya al'umma, yanzu policy sai ya tada al'umma. Me 'yan majalisar mu suka yi akan halin da noma yake ciki a ƙasar nan? Ni nan yanzu ina da masara da na noma, in zan sai wani lokacin 29,000 ake ban abu, har 28 ba na ki, mai 29,000. To riba ka ci faduwa. To ba na so in yi wannan lissafin saboda kada in daina noma, saboda in na yi na ga faduwa ne to daina zan. To kuma ka an samu matsala da yawa masu irin wannan mutane da yawa, kuma an san halin da muke ciki, amma 'yan majalisar mu an rasa wanda zai miƙe a majalisa ya magana ya jawo hankalin gwamnati ta yi abin da zai karfafa wa manoman mu gwiwa, domin noma tushen arziki ne, shine kuma ƙashin bayan zaman lafiyar al'umma. In aka ce da kai al'umma ba abinci, to sai a hankali. Muna da tunani akan wannan, kuma kamar bangaren samar da takin zamanin nan shi ma za ga ya karanci, a jawo hankalin gwamnati ta ba da isasshen takin zamani da sauran abubuwa. Dan bangaren tallafawa matasa da mata domin su samu abubuwan yi, al'adun muna da tsari akan wani. Bangaren samar da gurabe ko mai kankanta su na karatu ga al'ummarmu, za mu irin wannan. Insha Allah. To ranka da ƙarshe wani kira kake da shi ga al'ummar Najeriya, jihar Kano da kuma yankinka na Ƙarai da Rogo? To kiran dai shine abin da muke yi. Ina so jama'a su gane duk wani ci gaba naka da wata nasara taka da wata matsala taka ta ta'allaka ne akan gwamnati. In ka zaɓi gwamnati mai kyau, rayuwarka za ta yi kyau, za ta inganta. In ka zaɓi gwamnati mara kyau, to jiki magayi. Saboda haka mutanenmu su buɗe idanunsu sosai. Mun yi kurakurai a baya, ina fata waɗannan kurakuran su zame mana darasi ta yanda nan gaba ba za mu rika maimaita waɗannan kurakuran ba. Wannan shine a takaice. To ranka da dai muna godiya da kasancewa cikin wannan shirin namu na Kwankwasiya Babban Zaure, kuma mun ji daɗin kasancewa ka kwarai da gaske. Muna kuma fata wata rana mun ƙara gayyata ka cikin shirin za ka samu halitta. To alhamdulillah, ni ma na gode. Masu kallo duka a nan za mu tsagaita duba da yanayin lokaci. Don haka ku kasance da mu a wani makon domin ganin wa za mu kawo muku cikin wannan shirin.